Sanatocin Arewa sun nemi a janye kudirin dokar harajin Tinubu. Sun nemi a janye sabbin kudi. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Turkiyya AFAD ta raba garin fulawa a Gaza yayin da matsalar karancin abinci ke ƙara munana. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Turkiyya tana baiwa iyalai 'yan gudun hijira garin fulawa a garin Gaza, inda Isra'ila ke amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Hukumar ta ba da agajin gaggawa ta ƙasar ta Turkiyya ta raba buhunan garin fulawa ga iyalai a Gaza, yayin da matsalar karancin abinci ke ƙara munana saboda har-haren da Isra'ila ke kaiwa da kuma takunkumin da ta kakabawa yankin da aka yi wa ƙawanya. Falasɗinawan da ke neman mafaka a sansanin 'yan gudun hijiran Nusairat a tsakiyar Gaza sun yi layi a cibiyar raba kayayyaki a Falasɗinawa. 'Yan gudun hijira ta hukumar ta ba da agajin Majalisar Ɗinkin Duniya domin karɓar fulawar da AFAD ta tura. Wata uwa da ke kula da iyalanta mai 'ya'ya 10 ta ce wannan shine buhun garin fulawa da ta karɓa a karon farko cikin kwanaki 65. Ta bayyana kalubalen ciyar da 'ya'yanta waɗanda a cikinsu akwai mai bukata ta musamman. Bayan ta shafa kwanaki tana ba su fankon kwanukan abinci. Mun yi haƙuri da hare-haren bama-baman, mun yi haƙuri da mutuwa, amma ba za mu iya haƙuri da yunwa ba. Yayin da Isra'ila ta shafa kwanaki 425 tana yi a Gaza, ta kashe akalla Falasɗina 44,502 tare da jikkata sama da Falasɗina 105,454. Hare-haren bama-baman babu kakkautawa sun janyo lalacewa asibitoci da makarantu da muhimman ababen more rayuwa, lamarin da ya jefa yankin cikin matsananciyar matsala. Sabuwar doka haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da majalisar dokokin ƙasar nan da ma ta dattijai, ya ce babu wani tanadi na talaucin ga arewacin Najeriya a cikin sabbin kudurorin dokar harajin. Sanarwar fada shugaban ƙasa ta jaddada cewa kudurorin sun rage biyan haraji gutsul-gutsul zuwa a dunkule don tabbatar da cewa hukumomin sun ci gaba da samun kuɗaɗe ta hanyar tanadin kasafin kuɗi. Fadar shugaban Najeriya ta yi magana kan akwai kudurin dokar haraji da ake ta cece kuce a kanta a cikin makonnin nan, da ranar Litinin take kudirin bai kunshi batun soke hukumomi irin su TETFON da Naseni da NIDDA ba. A sanarwar da fada shugaban kasar ta fitar mai dauke da sa hannun mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan watsa labarai Bayo Onanuga, ta ce a maimakon haka sauye-sauyen na da nufin daidaita tsarin harajin Najeriya da rage nauyi akan 'yan kasuwa da kuma bunƙasa zuba jari. Bayan da batun kudirin sabuwar doka haraji ya bayyana, 'yan kasar suka ta muhawara kan alfanun da kuma akasin haka. Sauye-sauyen, inji Onanuga, an tsara su ne don sabunta dokokin haraji da suka tsufa tare da haɓaka ci gaban ƙasa ba tare da an talauta kowane yanki ba. Sanarwar ta ƙara da cewa kudirin sake fasalin harajin ba zai sa Lagos ko Rivers su fi sauran jihohin ƙasar nan wadata ba kamar yadda ake yayatawa. Kudirin ba zai lalata tattalin arzikin kowane sashe na ƙasar ba. Maimakon haka suna da burin inganta rayuwar 'yan Najeriya, musamman ma marasa galihu waɗanda ke ƙoƙarin samun abin da zai rufa musu asiri saɓanin ƙaryar da ake yaɗawa. Kudurorin ba su nuna cewa za a rushe hukumomi irin su Naseni ba da TETFON da NIDDA nan da shekara ta 2029 bayan an zartar da kudurin ba. Kudurin doka harajin ta Tinubu wadda ya miƙa majalisar. Sanatoci daga yankin Arewa sun buƙaci 'yan majalisu su dakatar da aiki kan sabbin kudurin haraji masu cike da rudani, wanda majalisar ta kammala karatunsu na farko a kansa. Sun nemi hakan ne bayan wani zama a ranar Litinin, inda suka bayyana cewa kudurorin dokar na dauke da wasu tare-tare da ke barazanar talauta yankin arewacin kasar. Sanata Abuba Umar Shehu ya sanar da cewa sanatocin arewa daga duk jam'iyyu sun buƙaci sai ittifakin cewa a dakatar da duk wani aiki akan kudurin 4 ko kuma kudurori 4 masu cike da rudani. Dan majalisa ya ce kudurorin na da sarkakiya, don haka akwai buƙatar masana dokokin haraji su yi masa karatu a tsanake. Dan majalisa ya ce kudurorin na da sarƙaƙiya, don haka akwai buƙatar masana dokokin haraji su yi masa karatu a tsanaki, saboda rashin yin kyakkyawan nazari kan lamarin zai haifar da mummunan illa a nan gaba. Sanata Abuba, wanda ya soki yadda ake gaggawar aiki a kan kudurorin cikin 'yan kwanaki kalilan, ya shaida sashen Hausa na BBC cewa ba su amince da tanadin kudurorin game da tsarin rabon harajin sayan kayayyakin VAT ba, saboda sun lura cewa yankin Arewa zai cutu. Sun cimma wannan matsaya ne a ƙarshen mako. Majalisar Wakilai ta sanar da dakatar da tattara kan kudurorin dokokin harajin da ke ta shan suka da muhawara tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da su. A nasa ɓangaren Sanata Ali Indime ya ce zaman da sanatocin Arewa suka yi da gwamnoni da sauran shugabannin yankin ya amince da janye kudurorin a faɗaɗa tuntuɓa da neman shawarwari a kansu. Indime ya bayyana fatan gabatar da kudirin na neman janye batun dokokin harajin a gaban Majalisar Dattawa a ranar Laraba.
ba. A cewar sa matakin nasu ya yi daidai da shawarar majalisar tattalin arziki ta ƙasa da majalisar sarakuna, kuma nan gaba majalisar dokokin jihohin arewa za su sanar da adawarsu ga kudurorin. Ɗan majalisa ya kuma yi nuni da cewa wasu tare-taren kudurorin harajin sun ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya, da haka babu yadda za a yi aiki da su. Idan an tuna, bayan an kammala karatun farko majalisar da ta tura kudirin ga kwamitin kuɗaɗe domin nazarinsa kafin daga bisani su gabatar da shi domin jin ta bakin jama'ar ƙasa da kuma ƙwararru. Masu kan kudirin da suka hada da gwamnoni da sarakuna da 'yan majalisa daga yankin arewa sun jima da neman shugaban ƙasa ya janye kudirin nasa, ya bari a faɗaɗa tuntuɓa da jin ra'ayoyin jama'a a kai, amma ya nemi majalisa ta ci gaba da aiki a kai. Ƙungiyar gamayyar 'yan arewa CNG ta bakin shugabanta Jamilu Caranci ta yi zargin cewa dokar za ta ƙara jefa al'umma arewa cikin ƙarin kunci baya ga wanda suke fama da shi na talauci da yunwa da rashin aikin yi da sauransu.